yan mata. Mai gida wai an kai ne wai. Assalam. Wa alaikum assalam. Gaskiya ke kyakkyawa ce. In ba da mato zan iya gabatar miki da kaina. Da harko dai suna na baban kuɗi. Kada ke wani damu da yake ni bako ne anan. Yanzu jirgin sauko din. Na zo ne daga ƙasar Dubai domin haɗaka kasuwanci dan nan da ke ganin babban ɗan kasuwa nake. Ke san Dangote da nan Tata ina ganin ke san su. To ko su da ke gani wallahi ba su gwada mai arziki. Me ajin horar ga hawa aka ce min. Shi Ronaldo sadda yana da wala majidan gidan mu ne. Kallon na kwarai da gaske. Amma don uba ne yanzu ya kuɗi ya bani. Ke dole ma in kai ke kasar waje. Ko ba ki zuwa kina dariya. Amma ka birge ni. Ni ko baka tada ni kasar waje baka banne nan. Nan ma yayi. A wai nan wallahi ko zahi na kashin ki. Bari in kira daidai ba yanzu in ce zo da motoci a mana kwamboyin. Shikenan ka dan juya baya. Ja'idi ka hada biyan bashin da aka biya. Madan wani ka gani kamar baban bashi. Shine ga yacin. Dan cin bashi. Ka tsaya ka biya ni kuɗi na. Jama'a ku tare ku rike min shi don Allah. Shi dai na dan shege hada yan fosta ita dan dai na biya ta kuɗi. Jahidi. Amma wallahi ya min kastin to sai da gani ne tsaye da mutum sannan ya zo ya ce min mutunci.